Idan Mamudu an yi yosa tas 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 tas, babu ido yaken idansa angon Hafsa. Idan Mahamudu an yi yosa tas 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 tas, babu ido yaken idansa angon Hafsa. Idan Mahamudu an yi yosa tas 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 tas, babu ido yaken idansa angon Hafsa. Da sunan wanda ya yi rasa, aikinsa babu wasa, mai ba mutum rabansa, idan ya so ya fasa, koko ya kai shi nesa, idan ya kai ya rusa, ko in ya so ya amsa, ya baka kai ta kwasa, kafuwar ka tafi kusa sai ka kunsa, dafa min cikin yabansa kar in kasa. Idan Mahamudu an yi yosa tas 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 tas, babu ido yaken idansa angon Hafsa. Da dosirar da adadinsa, wane yawa yawansa, da wanda ya fi Musa, kasa da aliyinsa, sahabu ma kasassa, wannan da sun yi nisa, sun haska da kasassa, sun bai wa matasa, farce irin na susa sun san fursa, kwaya sun cire adu samun kwakwasa. Idan Mahamudu an yi yosa tas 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 tas, babu ido yaken idansa angon Hafsa. Nasa masu gyara nafsa, tsatsar ta si ta yasa, zumar su in kalasa, tilas ka samu darasa, ka daina duka kirsa, ka kisi ne ka kwafsa, tijani kai na dosa, jilani dan anisa, hanyar ku kwai rahusa ba sa'insa, har baraka madolansa don girmansa. Idan Mahamudu an yi yosa tas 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 tas, babu ido yaken idansa angon Hafsa. Na buɗe kiɗa adansa, sarewuka da busa, waka nake da Hausa, zan je barar gurasa, ko in mika tasa, ko za a bani masa, turare abin in fesa, rasulu man na amsa, wannan da bayi ginsa ni ma insa, ban takwabin ka in rike sa don an wasa. Idan Mahamudu an yi yosa tas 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 tas, babu ido yaken idansa angon Hafsa. Ai duniya idansa, wallahi ba irinsa, ka je ka duba sassa, Amerikan Faransa, da Cana Indunusa, ka duba duka shaksa, irin idansa laisa, lahuwa ne ya kaisa, ai babu ko akinsa du'ar rasa, kowa ya iya saninsa ba mai kyansa. Shi ya ga rabbana idansa, sha baitukan harasa, ya ɗan uwa ka kosa, ka gan shi kusa kusa, ka ji shi har makosa, ka daina duta asa, mai maganin su kansa, ganin su far idansa, tilas kaɗan numfasa domin kyansa, ɗan kalle ni man na Hafsa don ingansa. Idan Mahamudu an yi yosa tas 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 tas, babu ido yaken idansa angon Hafsa. Ba wani kyau a yau da zai sa a ai da kyan idansa, balle ya